أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاه من الصحابة والتابعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وما سوء البركة. بركة مدوان اللوكتي دفاتا منا لافية. الحمد لله الحمد لله. Cikin ikon Allah gobe a 14 ga wata, gobe 14 ga wata kenan insha Allah, dai gobe ne za a koma kotu ci gaba da wannan shari'a da ake ta malam. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana nasara, ya taimaki malam a cikin wannan shari'a da ake. Allah subhanahu wa ta'ala ya gajiyar da waɗanda suke bibiyar malam da wannan ƙazafe-ƙazafe, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ka nuna musu gajiyawarsu a komai. Ya Ubangiji, ka gajiyar da su a cikin wannan kotu da duk wanda yake da wani hadafi wajen ganin ya sun cimma burinsu a kan malam. Allah subhanahu wata'ala ka lalata al'amuransu duka. Allah ka taimake mu, ka taimake shi. An ja watanni ana wannan shari'a, kuma abinda yanayi yake nuna mana wannan shari'a ta zo ƙarshe kot. To da aka bu sani, aski idan ya zo gaban goshi zafi yake ƙarawa. Da aka ƴan uwa, mu ƙara dagewa da addu'a, mu dage da addu'a. Alhamdulillah an shiga marahilu kala-kala, an yi marhaloli kala-kala. Kuma wannan kotu kusan ƴan uwa mun bibiya har abin in yana isa ma ya isu wasu da yawa. Kuma alamu suna nunawa, kamar da aka sani, idan lokaci yayi ada za a ringa samun kiraye-kiraye da maganganu a majmu'at kala-kala. Yan uwa suna tambaye-tambaye bisa ga wannan al'amura. To amma abu ya ja, dama shi dan adam yakan ƙosawa a cikin abubuwa. To amma mun riga mun sani yana zukatan kowa, wannan al'amari yana zukatan kowa da kowa, da shi ake kwana, da shi ake tashi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yayi mana wannan ganni da hammi da huzini. Allah subhanahu wa ta'ala mun shiga huzini, kuma mun tsinci kanmu cikin hammi. Wannan ganni da yake damunmu shi ne na me? Na rashin sanin abinda za mu tsinci kanmu ciki. To Allah subhanahu wa ta'ala ka sanyaya mana zukatanmu da dukkanin masoyanmu gaba ɗaya da maulanmu amirul wa'izina a cikin wannan shari'a. Allah Ubangiji ka sanyaya mana zukata. Allah ka khaffafa mana, Allah ka khaffafa mana, Allah ka khaffafa mana wannan al'amura. Allah ka gajiyar da dukkanin waɗanda suke da hannu cikin ci gaba da wannan zalunci. Al'amura sun bayyana ga kowa, sun bayyana ga har waɗanda suke wannan abu, gazawarsu ta bayyana. Muna gode maka ya Ubangiji akan wannan. Allah Ubangiji ka ƙara fayyace gaskiyar nan, yadda ka fayyace ta, to Allah ka tabbatar mana da ita. Muna roƙonka ya Ubangiji kai tajalli tajallin nan naka na shadidul badashi. Allah kai wannan tajallin a wannan kotu ta wancan makiyin Allah, wanda dai ta tabbata da wasu hujjoji da suke ƙara tabbata mana abubuwan da muke jin jita-jita sun tabbata. To Allah ka nuna masa gajiyawarsa da shi da waɗanda suke sa shi, da ma waɗanda suka yi masa alƙawura. Allah ka tsorata su, Allah ka tsorata su bisa ga wannan abu na duniya da suke fifitawa akan lahira.
Allah ka sallada musu ɗan duniya irin su. Allah ka sallada musu ɗan duniya. Ya Ubangiji muna wannan al'amura da ɗan duniya. To Allah Ubangiji ka sallada ɗan duniya akan su. Mu kuma ka shagalar da mu da karatuttuka, ka shagalar da mu da abin da shi maulanmu yake yi. Allah ka sa mu ci gaba da wannan al'amura. Ka shagalar da mu da addu'o'i da taimako duk ta inda za mu bi mu faranta wa wannan babban malami namu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi ana ta hidindimu. Ana ta hidindimu wanda aka ce za a kama suna ma abin sai ya zama an kama wani ma ba a kama wani ba. To amma duk waɗanda suke hidindimu cikin wannan al'amura Allah ya san su. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah ya taimake mu, ya taimaki malam, ya taimaki iyalan malam, ya taimaki almajiran malam. Allah ka karya makiyan malam. Allah ka tabbatar musu daga gazawarsu. Sana a ƙarshe, kamar da muka sani wannan shari'a da suke ta ƙungiya ƙungiyarta, tun ana ba wa mutane dama suna sanin me yake faruwa a shari'a, to zuga shi nan ƙoƙari suke su tattoshe duk wata hanya da zai zama na mun san me yake faruwa. To da haka wannan abu ne wanda ya saba wa ka'ida ta shari'a, tunda ana kiran shari'a a wannan kotu mai ana ce mata kotu ce ta shari'ar musulunci. Ita ko kotu ta shari'ar musulunci ana kafa ta ne akan ka'ida. Duk wanda za a ce yau shine alqadi, to wannan alqali fa akwai constitution na musulunci da ya kafa shi. Dole ne akwai constitution na musulunci da ya kafa shi. Ba zai yiwu a ce saboda kana babba ko ka san ilimin boko za a dauko ka nada ka akan ma'anar kai ne zaka zama shugaba ba, ko kuma wanda zaka ringa zartar da shari'a. A zartar da shari'a yana da fa'ida, kuma ya kamata wannan alkali ya sani mu dalibai ne na ilimi. Za mu zama barazana a wannan matsaloli nasu na sa rai na yin karan tsaye a shari'ar Ubangiji. Mun riga mun sani akwai littafi da aka rubuta Tuhfatul Hukami, ba dan komai ba tsaraba ce aka yi ta zuwa ga masu hukunci, ma'ana alqalai shine Tuhfatul Hukami fi lughatil uqud wal ahkami. Wannan littafi na Tuhfatul Hukami wanda aka yi shi tsaraba ce zuwa ga su alqalai cikin fa'idodi na da kullakullan hukunci, kamar da shi wanda ya rubuta littafin yake cewa waje yake akwai inda yake cewa nazamtuhu tazkiratan wahina tam bima bihil balwa ta'ummu qad alam, sai yake cewa samaituhu bi tuhfatil hukami fi nuqatil uqud wal ahkami wa zaka lamma an bulitu bil qara ba'd shababin ma ra'anni wanqada, yake cewa na rubuto wannan littafin ne lokacin da bayan an jarabce ni da hukunci, bayan wucewar samartaka, ma'ana na girma kenan, yake cewa a lokacin ne na rubuta shi. To amma inda za ku san abin mamaki shi wanda ya rubuta littafin nan, sai yake cewa wa innani as'alu min rabbin qada bihi alayya rifqa minhu fil qada, kun ga abin da yake yana roƙon Allah ta sassautawa cikin hukunci gare shi akan wannan littafi. Yace wal hamla wat tawfiq an akuna min ummatin bil haqqi ya'diluna, yace ina roƙon Allah ya sa ni cikin waɗanda suke tsayawa da gaskiya da adalci. To abin mamaki da abin al'ajabi da abin farin ciki sai yake cewa hatta uramin mufradis salasa wa jannatul firdausi li wirasa, yace har dai in ganni a ganni gashi nan na fito cikin ɗayan mutane uku, ya zamana in gaji aldan aljannan nan ta firdaus. Kun ga me dama annabi ya ce alqalai kala kala ne. To shi yana cewa shi yana fatan ya zama cikin wani alqalai waɗanda za su gaji aljanna. To taya mutum zai gaji aljanna a matsayin shi na alqali
ba tare da ya an dora shi a matsayin ya hada ka'idodi ba. Mutanen nan sun faɗi ka'ida ta zama alƙadi. Ya yi fasali da yake cewa babul qada'i wa ma yata'allaqu bihi, sai yake cewa munaffidhun bishar'i lil ahkami lahu niyabatun 'anil imami wastuhsina fi haqqihi al-ghazala wa shartuhu at-takhlif wal adala. Yace munaffizun bi shar'i, duk mutumin da yake zartar da shari'a to shar'o'i to lahu niyabatun, to shi wannan yana da wakilci ne anil imami, yana wakiltar sarki ne ko yana wakiltar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai ga ta wastuhsina fi haqqihi al-ghazala, an so alkali a bashi albashi mai yawa saboda mai kada ya cin hanci da rashawa. Ni zaman alkali yana cin hanci da rashawa, akwai matsala. Sai ce wa sharduhu, amma sharɗin a sa ka alkali at-takhlifu, ya zamana kai baligi ne, mumayyizi ne, mukhallaf ne kai, wal adala, sannan ya zaman ce kai adali ne. Ba zai yiwu a sa mutum wanda ba adali ba a matsayin alkali, za a samu matsala kuma al'umma za ta lalace. Ya ci gaba da cewa wa an yakuna zakharan huran salim min faqad ru'yatin wa sam'in wa kalim, dole zai zama saliman, yakuna saliman, ya zama zakharan, ya zama namiji ne hurun kuma da ba bawa ba, wanda salim ya kubuta min faqad ru'yatin, daga rashin gani ya zama ne yana gani, wa sam'in kuma yana ji, wa kalim kuma yana magana. Dole sai ka hada wannan ka'ida. Sai ce wa yustahabbu al-ilma fihi wal wara' ma'a kaunihi al-usula lil fiqhi jama'a. Wa yustahabbu, an so in za a sa mutum alkali al-ilmu, ya zama mai ilimi ne na addini, fihi akwai ilimi a cikin sa, wal wara', ya zama ne yana da tsantseni, kar a same shi mutum ne mai aikata alfasha kamar shan taba, kamar shan abin da ya shafi dai irin wannan abubuwa wanda suke ba su kamata ba. Ma'a kaunihi usul lil fiqh jama'a, ya zama kuma ya tattara usulul fiqh, masanin usulul fiqh ne, yana da kyau a ce alqahari ya san usulul fiqh. Yace wa haifula walil qada'i ya'qudu wafi biladi yustahabbu almasjid, yace to zai iya yin alƙalanci a inda ya so, to amma ana son in za a yi alƙalancin a yi shi a masallaci ko kusa da masallaci. To kun ji wannan su ne alkhan, haka mata sai mu auna haka alƙalanmu suke, to waɗannan da aka faɗa su ne suke yin shari'ar musulunci, abinda shi wannan littafi na Tuhfatul Hukam suka faɗa. Abinda suka faɗa. To da farko alƙali, farkon abinda za ka ringa yi, za ka fara yi a hukunci, me suka ce? Suka ce tamyizu halil mudda'i wal mudda'a alaihi jumlatal qada'i jama'a. Dole tamyizu halil mudda'i wa mudda'i, shi hukunci ya tattara tantance wa yake ƙara wa ake ƙara, sai ka fara tantance wannan. Yace fal mudda'i man qawluhu mujarada min asl aw urfin bi sidqin yashhadu, shi wanda yake ƙara shine wanda maganarsa ta tsaraitu daga asali ko kuma al'ada take hukunta da gaskiya. Wal mudda'a alaihi man qad abdada maqalahu urfun aw asalun shahida, wanda ake ƙara shine wanda maganarsa al'ada da asali suke karfafa maganarsa. Duk mutumin da yazo yace wane ina bin shi kuɗi, to shine mai ƙara. Kun ga me? Al'ada tana kore maganarsa, tunda asali zai zama na baka bin sa ne asali, ba abin kowa a asali. To tunda ka zo ka ce yana bin ka, to kai ne kake ƙara, kana bin sa. Wanda yazo ya ce a ni baya bi na, to shi ake ƙara. Domin me? Magana al'ada tana ƙarfafa maganarsa, da kuma asali a asali dama ba mai bin kowa kuɗi, to da haka ake tantancewa.
To kun ga komai ba abin da suka bari haka kawai. Karshe sai suka ce wal mudda'i mudalibun bil bayyina wa halatul umumi fihi bayyina wal mudda'a fihi lahu shar'ani tahaqququd da'awa ma al bayani. Dole ne in ka ce abu naka ne sai ka tabbatar naka din ne fa, ba wai da shakka ba, sannan zaka kawo ƙara. To duk wannan me yasa ya kawo wannan maganganun? Dai in nuna mana ba da ka aka bar wannan tsarin hukuncin ba fa, ba da ka suka bar shi ba. To kuma wajen zartar da hukunci fa suka ce walaysa bil ja'iz lil qadi idza lam yabdu wajhul hukmi an yunaffiza. To be zama halak ga alkali ba, muddin fuskar hukunci ba ta fita ba, to karye hukunci. In dai duk wasu ka'idodi da suke hada a kama mutum da laifi ba su hadu ba, to abin da ya fi kare shi to ya saki wannan da ake kara, bai halatta gare shi ba. An nuna fizal hukuma qabala an ya zahara, qabala an ya zahar wajhul hukmi, qabala an ya zahara wajhul hukmi, to la yajuzu lahu an yunaffiza al-hukuma, bi halatta gare shi ya zartar da hukunci ba. Ita ce farkon abin da suka faɗa cikin me fasali fi masailin min al-qada, abin da suka ce. To sai suka zo da wani abu suka ce, suka ce was-sulhu yastada'i lahu in ashkala hukumun wa in ta'ayyana al-haqqu fala. Suka ce idan abin ya rikici to kawai yi musu sulhu, sai dai idan matsalar ta fito karara. Yace malam yaqif binafiz al-ahkami fitnatan aw shahana ulul arhami. Kun ga duk abin suna bada hanyoyi mai sauki, ba inda aka tsananta barantana ka tafi mutum a ringa kulle-kulle, dole sai an kama mutum da laifi. Da haka abubuwan suke, haka abubuwan suke. Sannan a ƙarshe akwai wani abu da ya faru wanda ake cewa ai wa man jafal qadi fata'adibu aula wa zali shahidin madalubu, cewa duk wanda ya ci mutuncin alkali a hukunta shi. To amma sai suke cewa wafaltatum min zi muru'atin athar fi janibi shahid mimma yugtafa, wace ai ana musu gafara, ana yin gafara. Misali dan mutum ka zo an mutum mai kima da mutunci, dan an samu wani akhasi ba a cewa a ci mutuncin sa ko da an yi wani abu. To a ƙarshe abinda nake so in ƙara aikawa wannan alkali namu wanda ake wannan shari'o'i shine mu ƙara jaddada tsoron Allah da mu da duk wani mutum wanda ake rayuwa a wannan lokaci. Mu sani abin da ya shafi shari'ar musulunci ba da ka aka batta ba, ba a batta da ka ba, kwata-kwata ba a batta da ka ba. Kuma ya kamata alkali wannan shari'a ta Malam Abdul-Jabbar yanda ta tada hazo duk duniya ta sa ido, ai bai kamata a ce har a ringa hana 'yan jarida su shiga ba. A'a, irin wannan shari'ar abinda ka'ida ta faɗa, kamar da suka faɗa a cikin tuhufa fasali cikin fi kitabul qudati wa ma ta'allaqu bihi, abinda suka ce shari'a irin wannan wacce take duk duniya tana sa ido. Abinda suka ce wa inda ma yanfuzu hukumun wa dulub tasjiluhu fa innahu amrun yajib, wa ma alal qadi junahun la wala min harajin in ibtida'an fa'ala wa saga ma su'alihi tasjilu ma lam yuqi'u an-niza'u fihi kalima. Suka ce wa inda ma yanfuzu hukumun,
sanda aka yanke hukunci wadu luftat jiluhu sai aka ce to kai alkali yanzu muna so ka bamu shari'ar kofin shari'an nan a fito da shi a raba wa al'umma muja to tunda yanzu ka ce ka yanke hukunci to ana so jama'a ta ji ta ina ka biya akai ka baka yanke hukunci to shine suka ce me zai faru a wannan lokacin suka ce fa innahu amrun yajib to wannan al'amari ya wajaba alkali ya fito da wannan kofin shari'o'in da ake a yada wa al'umma su gani saboda su gane shin aikin Allah yayi ko ko aikin iyayen gidansa yayi wannan aka ce al'amari ne wanda ya wajaba wa ma al-qadi jinahun ba shi da babu wani laifi a kansa la wala min harajin babu wani laifi in ibtida'an fa'ala idan ya fara ba ma sai an tambaye shi ba ana shari'ar duk sanda aka yi wani abu abin da ya faru alkali ya ringa bayarwa ana sanar da al'umma suna sanin me yake faruwa ba wai ka hana ko ku hana a shiga kotu a yi dauko hoto ko a yi recording ko a yi wani abu a'a a ka'idar shari'a ana da damar hatta recording a ringa yi al'umma su san me yake faruwa sace wasaqa ma'a su'alihi tasjilu ma lam yuqa'a an-niza'a fihi qalima wasaqa ya halatta ma'a su'alihi tasjilu idan aka tambaye shi aka ce ana son takaddin nan da ake shari'a a ringa ba mutane suna sanin me yake faruwa suka ce ya halatta yi to kun ga idan haka ne yaushe kuma ya halatta ashe ba za a shiga kotu aka shari'a ba ba za a yi waye ba kuma shari'an nan ta shafi duniya duk al'umma suna jiran su san me zai faru da aka ni a ƙarshe ina faɗa ina yin nasiha kamar da shi wanda ya rubuta wannan littafi na tuhufa yake faɗa yake ce hatta uramin wa faradis salasa wa jannatul firdaus li wirasa to ina kiran duk wani alkali yayi fatan ya zama haka shi ma ya zama hatta uramin wa faradis salasa wa jannatul firdaus li wirasa wannan shine abin da ya kamata ga duk mutumin da ya yarda Allah daya manzon Allah kuma shine annabinsa kuma musulunci shine addininsa kuma ku tabbatar Allah ya ce duk wanda ya hukunci da wani abin da Allah ya saukar to lallai wannan yana cikin jumlar kafirai waɗanda ba su imani da Allah ba da ka kula kauli haza wa astaghfirullahi wa lakum wa li jami'in nas a ƙarshe ina rufewa da addu'a Allah ubangiji ka faranta mana ka gajiyar da makiyan mu Allah ka karfafe mu Allah ka karfafe mu albarka shugaba sallallahu alaihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dan uwanku Ali al-Qadiri arke Kano